الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من إنسه وجنه وقال تشريفا وتكريما لنبيه عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروى أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرة. وفي رواية: ومن صلى علي عشرة صلى الله عليه بها مئة، ومن صلى علي مئة صلى الله عليه بها ألفا، ومن صلى علي ألفا زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة. عليكم بالإكثار عليه من الصلاة شكرا، تجد ذلك عند الله هو أعظم أجرا. اللهم صل على سيدنا محمد. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر ابن الخطاب، وأن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان ابن عفان، وأن باب مدينة العلم ليث بن غالب أبي الحسن سيدنا علي ابن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين، ودمر أعداء الدين، واكتب السلامة والعافية لعبيدك المؤمنين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء، وطهر بها من جميع بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأرية، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بقهر من علينا جسر. يا ربنا عجل لنا بالفرج، ونجنا من ضيعة وحرج، وامدد علينا من هماك الأمنة سرادقا من حل فيه يمنى. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا في كنفك الذي لا يرام، واجعلنا في جوارك الذي لا يخفر ولا يضام. اللهم ندعو بك في نهور الأعداء، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا، وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. ربنا
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين من أقودي مع الله الذي هلتشيم وأنكم يساكي نونا من وانا رانامي البركة دبون سيرا دبون أمين تيكار تبتا زواغ الشغباء في يين تاليكي في يين دكوان أبين دا الله يحلتا في يين متاني دا الجنو في يين وأندكي دنيا دا وأندكي لاهي راشين محمد رسول الله. Muna rokan Allah da dubun amincin Allah da salati ya tabbata ga mutan gidansa wanda Allah ya yaye musu dukkan wani dauda yake cewa innama yuridullahu liyuthhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Aka wannan salati ya tabbata ga sahabban annabi wa'anda da su aka yi wannan wahala har addini yau yazo ya samu mazauni. Allah ya saka musu da dubun alheri. Haka kuma da waɗanda suka zo bayan waɗannan da waɗanda suka zo bayan su ma har a gangaro zuwa ga shekhannan mu zuwa ga malamman mu zuwa ga iyayen mu da suke lahira muna rokan Allah Allah ya kai rahama gare su. Dukkan kurakuran da suka yi sakanin su da Allah Allah ya yafe wanda suka yi sakanin su da mutane Allah ya dauka. Mu ma ina mu ya kai Allah ka sa mu cika da imani Allah ka sa mu cika annun masoyan mu kasa mu cika muna musulmi mu cika da la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Muna gode ma Allah mun zo karshe na ramadani kenan saboda wannan juma'a shine juma'an karshe na wannan wata. Wannan juma'an karshe na wannan wata kuma juma'a ne mai albarka juma'a ne mai dibbin alheri wanda Allah ya tattara alhirai da dama Allah ya sa a cikin wannan juma'a saboda shine karshen juma'a yana cikin kwanakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke muna magana cewa mu nemi darin lailatul qadr a karshen goma iltamisuha fil ashril awakhiri min ramadan lailatul qadr fi tasi'atin tabqa fi sabi'atin tabqa fi khamisatin tabqa. To ga karshen juma'a wannan juma'a in ya wuce ba za mu saki gani irin wannan juma'a ba sai sabon shekara. Sabon shekaran indai Allah ya rubuta sunanka a cikin masu yawancin rai da lafiya to shine zaka tarar da irin wannan juma'a. In ko kuma Allah yayi halinsa to kaddara ta riga fata Allah sa mu cika da imani. Yau mun kare azumin kenan saboda inda muka kai mun kai karshe na wannan wata na Ramadan. Wannan watan na Ramadan wanda muka yi azumi a ciki muka yi ibadu a ciki wanda manzon Allah ke ce muna as-siyamu jundatun azumi garkuwa ne tsakanin mutum da bawansa. Duk wanda ke azumi to Allah yana mai garkuwa a rayuwansa. Ramadan ya zo mun yi azumi mun kare. Ramadan ya zo mun ciyar wanda za a yi an yi to shin wannan wata zai sake ma rayuwanka kai musulmi ne ko dai yaya? Ko dai in an kare wannan watan Ramadan zaka koma a cikin sufun halin da kake ciki ne saboda Ramadan da dama muna gan sakiya a cikin watan Ramadan. In ka shigo masallaci zaka ga kowa ya cika an cika cikin masallaci. Me yasa ake cika? Kowa na nema a ce yayi bautan Allah a cikin wannan wata na Ramadan mai girma. To yanzu in Ramadan ya kare zaka tarar hatta safun gaba da an tada ikama zaka ga safun gaba bai cika. To yau Ramadanin nan kai kokari ka bari Ramadan ya sake ma rayuwanka. Duk abin da kake ciki wanda kai ya ka kame kanka a cikin watan Ramadan kace bari karfin hali tunda watan Ramadan ya zo zan yi kokari in bar abin da nake yi
to yi kokari in Ramadan ya kare kuma ka saye kan wannan abin in ka saye kan wannan abin to Ramadan yayi maka amfani kenan to amma an kare Ramadan sai ka koma a cikin halin da kake cikin to Ramadan bai maka amfani ba mu yi kokari yan uwa karshe yazo kenan mu yi kokari addu'o'in mu a wannan lokaci addu'o'in mu yayi karfi saboda Allah na karban addu'a a cikin karshen kwanakin ga mu yi kokari mu zari damsi kada mu yi wasa karshen yazo kenan duk wanda Allah ya rubuta sunansa a cikin waɗanda za su shiga wuta to albarkan wannan karshe in ka saya kai imani kai azumi ramadan ka saya kara ya darir lailatul qadr wanda manzon Allah ke cewa man sama ramadan imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi duk wanda yayi azumin ramadan imanan ya imanan wahtisaban yana da zata cewa azumin ramadan inda yayi Allah zai gafarta mai Allah kuma zai bashi gidan aljanna neman lada neman gidan aljanna manzo Allah ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi dukkan abin da ya aikata na laifi sakanin sa da Allah duka Allah ya kankare mai laifinsa annabi ya ce wa man qama lailatul qadr imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi haka kuma duk wanda zai tashi a cikin dare yayi sallah koda raka'a biyu ya iya koda fatiha da kul huwallahu yayi bayan sallar lishayi je yayi kwana to lailatul qadr in yazo shi ma dole zai samu lailatul qadr nan manzo Allah ya ce duk wanda ya raya dare ya raya daren wannan shi dare na lailatul qadr yayi imani sa'annan yayi haka saboda ya samu lada a wurin Allah yayi haka kuma saboda Allah ya kankare mai zunubansa manzo Allah ya ce shi ma duk zunubin da yayi a cikin rayuwarsa Allah ya gafarta mai asa yan uwa lokaci ne na neman alheri lokaci ne na neman samun aljanna lokaci ne na karban addu'a lokaci ne wanda idan ka aikata aikin kirki Allah na kara ma aikin ka ne a cikin wannan wata ne na Ramadan mu yi kokari mu bari wannan wata ya sake mana rayuwar mu wannan wata ya sake mana da halin da muke ciki wannan wata gaskiya ya tabbatar mana da cewa wata ne na albarka saboda ibn Hibban da ibn Khuzaimata sun karbi wani hadisi daga Salman al-Farisi Salman al-Farisi na cewa idan watan Ramadan ya kusa dare na a shiga watan Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu hutuba yana ce musu qad adallakum shahrun azimun mubarakun shahrun fihi lailatun khairum min alf shahr shahrun ja'ala Allah siyama yawmihi faridatan wa qiyama laylihi tatawwu'an man taqarraba ila Allah ta'ala fihi bi ada'i khasla kana kaman adda faridatan fi ma siwahu wa man adda faridatan fihi kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwahu wa huwa shahrus sabr was sabru thawabuhu aljanna manzo Allah yana musu wannan hutuba yana cewa ga wani wata mai albarka wannan wata mai albarka yazo ya riske ku yayi muku inuwa bisa kanku wannan wata mai albarka wata ne wanda ka aikata aikin kirki a cikin wannan watan nan yana nan kaman wanda ka aikata aikin farilla a cikin wannan wata manzo Allah yace wannan wata wata ne wanda ake karama mai arziki arzikinsa yayyawa isa idan mutun na da arziki a cikin wannan wata an fi kara mai arziki inda yana aikin kirki da arzikinsa to a lokacin Allah sai ce ma mala'iku wane ku kara mai arzikin da yake ciyarwa a cikin wannan wata wannan wata manzo Allah yace wata ne na masu hankuri wata ne na masu hankuri su wane ne masu hankuri a cikin wannan wata
sune wanda Allah ke cewa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Malaman tafsiri suka ce as-sabiruna a cikin wannan aya ana nufi da as-sa'imuna, masu hankuri. Ka iya kaka makanka da ci da sha da kallon banza da wasu ababa har da rana yi fadi, sa'an nan kai ya kasa abu a cikin bakinka, kaga ka zama mai hankuri kenan. Ka kama kanka da rashin cin abinci da wasu ababa wanda a dacen in ba wannan watan Ramadan ba za ka aikata. Allah ya ce kuma waɗanda suka yi ankuri a cikin wannan wata, suka yi azumi a cikin wannan wata, ranar tashin alkiyama Allah zai cika musu ladansu, Allah zai zo da su kuma a filin tashin alkiyama za su zo ba musu hisabi. Allah zai bar a duke su a kai su gidan aljanna. Allah ya sanya mu a cikin bayin da Allah zai muna zai musu irin wannan abu ranar tashin alkiyama. Isa mu yi kokari yan uwa mu aikata aikin kirki, saboda karshe shi ya kai kenan. Alherin da ke ciki da albarkan da ke ciki yayi ya mamaye mu duka. Ga sallan Idi na gaban mu, duk wanda ka san ba shi da shi kai kokari, in dan kaza zaka sai ka bashi ne, Allah zai kara maka arzikinka. Wanda zaka dinka mai riga ya sa, kai kokari kai, Allah zai baka arzikin sa. Walle hasatan wanda kasancewa wa yarun ga maraya ne ba shi da kowa, hasatan marayu ranan sallah ayi kokari a share musu awaye, saboda lokacin maraya zai tuna cewa na baban shi na mahaifiyar shi. Lokacin da dukkan yara kowa na murmushi, kowa na cikin murna, kowa na cikin jin dadi, amma maraya ba shi cikin jin dadi lokacin, saboda na umma ba umma, na baba ba baba. To kai kokari ka share ma maraya awaye a cikin wannan lokaci, wallahi kai ma ranar tashin alkiyama Allah zai share maka awayenka. Manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini, ni da wanda ke kulawa da maraya haka muke ranar tashin alkiyama, inda nake nufin sa ka hataini, inda zan zama na ranar tashin alkiyama a cikin gidan aljannan da Allah zai bani. To ni da mai duban maraya haka muke wuri da yara nan tashin alkiyama. Isa mu yi kokari duk wanda muka san ba su da arziki mu share musu awaye, saboda ga ranar sallah ranar murna kenan, shi ake ce ma yawmul eid, ranar murna. Duk wanda ba shi a cikin murna yi kokari ka sa mai murna ranar, yayi murna kai ma ranar tashin alkiyama, ranar da ba farin ciki, ranan da kowa ke cikin bakin ciki, kowa ke cikin tashin hankali a wannan ranan. Sakai Allah ya sa ma murna a wannan rana, ba don komai ba, saboda kai ma ka bari wani yayi murna ranan da kowa ke murna. Mu yi kokari mu zare damsi. Ranan sallah rana ne mai girma, rana ne mai albarka, rana ne na murna, rana ne wanda idan kana da kudi yi kokari ka dinka sabon riga ka sa ka je kai sallah. Ranan Idi ne, kada ka ce sallah ana yi da kowane kaya, a'a, ranan murna ne. Yi kokari in kana da shi, nemi sabon riga ka sa ka zo kai sallah a gaban Allah, kai ma za ka ga Allah zai ma sakamako a cikin rayuwanka. Ranan sallah an fi son mutane za je sallah ana kabbara, aka fi son ana yi atakabbara, atakabbara, saboda Allah ya ce walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Ana kabbara ana shigowa sallah, ana kabbara ana shigowa jama'a jama'a jama'a. Sannan kuma duk anyan da ka bi ka shigo inda aka yi sallan Idi, in zaka koma ka sake anya ka koma a gida. Manzon Allah ya ce ranar sallah kowa ya fito, da yara da mata da kowa ne ne a fito a zo a yi sallah, a kabbara, a gode ma Allah cewa Allah mun yi azumi mun kare, mun gode ma mun cika dukkan abin da ka ce mun yi, ba abin da za mu yi yanzu sai dai kabbara. Ana kabbara ana kabbara ana kabbara.
a wannan rana Allah zai muna sakamako wanda ba taba yi makowa a cikin rayuwarsa ba isa muna rokan Allah wannan Ramadan wanda muka yi da bautan Allah da muka yi a ciki da dukkan sadakokin da an kai a ciki da dukkan aikin kirkin da aka yi a ciki da dukkan sada zumuncin da aka yi a ciki muna rokan Allah Allah ya tattara rahma Allah ya dora shi bisa kanmu Allah alherin da ke cikin wannan wata wanda muka zo karshen shi Allah kada ka sa aikin banza muka yi Allah ka sa ba mu yi shi kan banza mun yi shi daidai mun yi shi yanda kake son Allah ka rubuta sunan mu a cikin waɗanda suka yi shi daidai waɗanda kuma ba su yi shi daidai ba muna tawassuli albarkar rasulullahi Allah ya ji tausan su Allah ya gyara musu ayyukan su wannan karshen goma wannan karshen rana na karshen juma'a kenan na wannan wata to Allah muna rokan ka alherin duniya da lahira Allah ka tattara ka bamu albarkan wannan karshen juma'a duk bukatan da kowa ya roka wanda kowa ya saya duk abin da kowa yayi Allah muna rokan ka Allah ka karbi addu'an kowa Allah ka karbi addu'an kowa abinda kowa ke so na alheri Allah ka bashi abinda ake gudu na sharri Allah ka kiyaye ga sallar idi zuwa Allah ka sa mu yi lafiya Allah mu kare lafiya marasa lafiya a cikin mu Allah muna rokan ka Allah ka basu lafiya waɗanda kuma ke ji da lafiya Allah muna rokan ka su ma Allah ka kara musu lafiya mazan da basu da mata Allah ka basu mata na gari haka kuma matan da basu da maza Allah ka basu maza na gari haka kuma auren da aka yi haifuwa bai zo ba Allah muna rokan ka Allah ka kawo yaya masu albarka masu juna biyu kuma Allah ka sauke su lafiya yaran mu yaran kowa Allah ka yi musu albarka Allah yaran mu yaran kowa Allah ka yi musu albarka yaran da suka karkace Allah ka mikar da su waɗanda kuma ke miki Allah ka kara mikar da su Allah muna rokan ka rayuwar mu Allah ka sa yayi albarka Allah ka sa rayuwar mu Allah yayi albarka yanda muka kare wannan azumi muka ga karshen juma'an ga Allah ka sa rayuwar mu kuma yayi ya zama rayuwa ne na alheri Allah ka sa rayuwar mu ya zama rayuwa na alheri Allah ka raba mu da talauci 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 Allah ka raba mu da kumci Allah ka raba mu da masuwa ya zamu yi wurin wa zamu je Allah ka raba mu da shi fitina tashin hankali a cikin rayuwa Allah ka raba mu da shi mugun mutum mugun aljani Allah ka raba mu da shi mugun mutum mugun aljani Allah ka raba mu da shi mugun wuta kasa iska ruwa to Allah ka raba mu da shi mugun wuta kasa iska ruwa Allah ka raba mu da shi mugun mai mugun masafi Allah ka raba mu da shi mugun asiri safi maita Allah ka raba mu da shi Allah mun roke ka abinda zai fi karfin mu a rayuwar mu Allah ka sa kada mu ganshi abinda kuma ba mu iyawa Allah kada ka dora mana abinda ka dora mana kuma Allah ka ba mu wuyan dauka abinda ka dora mana Allah ka ba mu wuyan dauka Allah ka kara mana imani a cikin zukatanmu Allah ka kara mana imani a cikin zukatanmu Allah ka kara mana imani a cikin zukatanmu masu arziki a cikin mu Allah ka kara musu waɗanda ba su da shi Allah ka ba kowa Allah arziki na kudi Allah ka ba mu arziki na lafiya Allah ka ba mu arziki na yawancin rai Allah ka ba mu arziki na dadin kai Allah muna rokan ka Allah ka ba mu masu gidaje a cikin mu Allah ka kara musu waɗanda ba su da shi Allah ka ba kowa Allah kada ka kashe mu gidan haya Allah kada ka kashe mu gidan haya Allah kada ka kashe mu gidan haya Allah mun roke ka rayuwar mu yanda muke son mu gan rayuwar mu Allah ka sa mu ganshi haka nan Allah yanda muke son Allah ka sa mu ganshi haka nan Allah yanda muke son Allah ka sa mu ganshi haka yan wayen mu dake kasan wajen da basu da aiki basu da takarda Allah ka basu waɗanda kuma ke da shi Allah ka sa albarka waɗanda ke kan hanya za su inda za su Allah ka kai su waɗanda ke da ke gida suke da niyyar tafiya su ma Allah ka bude musu hanya mu man da muke zamne a gida Allah ka sa arzikin mu ya biyo mu lungun dakin mu in daji muke in cikin gari muke ko ina muke Allah ka sa arzikin mu ya biyo mu wuri ko ina muke Allah ka sa arzikin mu ya biyo mu ko ina muke Allah ka sa arzikin mu ya biyo mu albarkan muhammadur rasulullah kumu ila salatikum yarhamukumullah